ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. 'Yan Shi'a na zargin fitaccen jarumin shirya fina-finan Hausa na Kannywood Yakubu Muhammad da karɓo kwangilar shirya wani fim da zai ɓata musu suna da kuma sunan ƙungiyarsu a idon duniya. Ku biyo mu don jin cikakken wannan rahoto da ma kallon wancan bidiyo da ya sa 'yan Shi'a suke zargin cewa jarumin na shirin ɓata musu suna da sunan ƙungiyarsu ne a idon duniya. Sai dai kafin nan muna roƙo idan wannan shine karanku na farko da ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, idan kuma an daɗe da yi mana subscribe muna roƙo da ku danna like. Na kalla haske a karkara na ta inji na sharuwa har da kankara kamar ki cikin garin mu ko za a tattara. Wasu hotuna da kuma guntayen bidiyon jarumin sanye da baƙaƙen kaya da kuma ɗaurin jan kyalle a goshin shi da alama da yi a wajen ɗaukar wani shiri ne wanda da ka kalla za ka ce 'yan Shi'a ne. Mutane da dama ke ta bayyana ra'ayoyinsu akan hotunan jarumin da kuma guntayen bidiyoyin, yayin da masoyan jarumin ke ta yabawa da kuma yin fatan za a sakar musu fim mai kyau, yayin da a gefe guda kuma 'yan Shi'a ke zargin cewa jarumin ya anso ta kwangila ne da nufin bata musu suna a idon duniya. Bani zamar ki insha Allah sana ci babbar riba. Sirrin kauna ki adana kin da sagewa. Barin ki a rayuwa. Sai dai cikin kankanin lokaci wasu daga cikin 'yan Shi'a suka fara postin na jan hankalin jarumin da kuma gargaɗin masu shirye-shiryen cewa su fa ba 'yan ta'adda bane kamar yadda suka ga ana neman alakanta su da ta'addanci a cikin wancan shirin, domin su san ba sa rike makamai ko kuma addina kamar yadda aka nuna a cikin wancan shiri da suke ɗauka. Da aka yi tsakanin jarumin da wasu almajiran Sheikh Zazzaki, inda jarumin ke yi musu bayanin cewa wannan fim ɗin da suke gani ba bata musu suna akai ba, ƙungiyar Human Rights ne suka shirya shi tare da haɗin gwiwar wasu kamfanonin shirya fina-finai a kudancin Najeriya. Sannan ana so a aika saƙon abin da ke faruwa ne tsakanin Shi'a da kuma gwamnatin Najeriya.